Assalamu alaikum wa rahmatullah. So yau a cikin wannan lesson ɗin za mu koyi yadda za mu yi animated AI videos. Wanda za ku ga ana sakawa a TikTok, su Facebook, su Instagram, su YouTube. Video da za ku ga an yi shi da AI wanda yake motsi, yake magana, yake sauran movement da sauransu. So yau insha Allahu a cikin wannan video da za mu yi, zan koya muku yadda za ku yi wannan da kanku kuma step by step. So kamar da kuke gani dai muna nan dai gashi nan dai a cikin ChatGPT ɗinmu. Dama tun a farkon lesson ɗinmu na gaya muku cewa ChatGPT kusan shine ƙashin baya na haɗa abubuwan AI. So farko za mu fara da gaya ma ChatGPT abin da muke so mu yi creating. Kun gane? Farko abin da za mu fara kenan. So for the purpose of this video zan tambaye shi idea na short irin video haka wanda bai kai minti ɗaya ba ma ko 50 seconds ne sai mu saboda kar video ya cika tsayi. In muka ci za mu yi kusan na awa ɗaya ko makamancin wannan to video ɗin nan fa zai iya kaiwa kusan awa ɗaya ko awa biyu kafin mu gama recording ɗin nan. So kun ga gwara mu yi shi mu taƙaita shi yadda ba zai yi yawa da yawa ba saboda kawai dai buƙatar anan shine ku koya in nuna muku abin da zan nuna muku. So yanzu za mu ce ma ChatGPT bari ku ga abin da zan ce masa. Ka bani idea na wani story da zan yi generating video ɗin shi da AI wanda bai wuce 30 seconds ba. Kuma ya kasance dialogue. So kun ga wannan dialogue ɗin to shine kuka ce mishi dialogue to a cikin bidiyon za a dinga communicating kenan za su dinga yin magana AI ɗin kun gane? So in kuka ce mishi wannan dialogue ɗin to shine kuna so video ɗin yayi magana kenan wanda yake cikin video yayi magana. Idan kuka ce babu dialogue that means ba zai yi magana, videos ɗin ba za su yi magana ba sai dai kawai ku ga suna motsi da jikinsu da sauransu amma dai ba za ku ga bakinsu ya buɗe yana magana ba. Kun gane? So wannan shine dialogue yawwa. Kuma ya kasance dialogue na Hausa. Kun gane? So bari mu bashi wannan mu gani. Wani idea zai bamu. Wayar ta canza rayuwa. Wani matashi talaka yana tafiya a hanya sai ya ga waya ta faɗi daga motar wani attajiri. Dialogue. Kai wayar wani ce wannan, zan bi shi na mayar masa. Ya kai wa attajirin wayar. Kai ne ka tsinci wayata? Eh ranka ya daɗe ba tawa ba ce. Attajirin ya yi murmushi ya ba shi aiki. Mutum mai gaskiya ya fi zinariya. Daga yau ka fara aiki a kamfanina. So kun ga dialogue ga labarin da ya ɗan bamu short labari. To bari mu ce ya bamu image prompt. Ku mai da hankali akan wannan abin nan tutorial ɗin sosai. Ku mai da hankali sosai ku ga abubuwan da zan dinga faɗa da abubuwan da zan dinga rubutawa saboda ko kai missing wani step a nan za ku iya ganin ku je ku yi ta wahala ku kasa fahimta yadda za ku yi naku videos ɗin kuma can anan ne za ku samu matsala ba ku tsaya kun fahimci abin da nake yi sosai ba. So kun ga da ya bamu idea gashi bayan mun gama karanta muka ga yayi mana in dai yayi muku kuma to daga nan sai ku ce dan bai muku ba sai ku ce ku canza. Wannan AI ne za ku iya gaya mishi duk wani abu da yake cikin ranku ku fito da shi fili. In ma a ce ku kuna da wani labari da kuke so ku yi creating maybe kana zaune sai ka fara tunani da za a yi kaza hakan zai bada armashi to bari in tashi in yi video na haka. Kun ga kenan kun mai da idea naku ya zama video kun gane? So kamar haka to bayan kun bashi labarin abin da kuke so ku yi ko kuma kun bashi dama ya baku idea na abin da kuke so ku yi sai ku zo ku ce mishi ya baku image prompt na characters ɗin. Yawwa da wannan za a fara. Sorry. Bari in matsar da wannan. To. Hannuna ya yi zufa jama'a ta ƙi dannuwa. Bismillah. Yawwa.
na characters ɗin ko? Yawa. Yawa kun ga image prompts ɗin. Mutum biyu ne ma kawai a cikin ya Allah. Mutum biyu ne kawai a cikin video ɗin. So sai mu yi wannan, mu yi copying ɗin shi. Sai mu kai shi Gemini. Mu yi creating hoton. Yawa. Muka shigo sai mu yi pasting. Ina so na bidiyon da za mu yi shi a matsayin 30. Mu yi shi a matsayin dogo. Ba gajere irin na YouTube ba. Bari mu yi shi a inda za mu ɗora shi a matsayin TikTok. Aspect ratio. Kun gani na saka 9:16. Yawa. In za ku abin nan sai ku dinga ƙara wannan. Sai ku tsaya ku yi tunani shin wannan bidiyon da za ku haɗa idan kuke so ku yi posting ɗin shi, TikTok ne, Facebook ne, Instagram ne ko kuwa YouTube ne. Idan YouTube ne kun ga za ku saka shi a 16:9 aspect ratio. Idan kuma su YouTube su waye za ku saka shi a 9:16 kamar yadda muka yi wannan kenan. So nan mun yi creating hotonmu na farko. Bari mu je mu ɗauko na biyu. Gashi. Za mu yi pasting ɗin shi ma. Mu yi creating. Sai mu ƙara. Kar ku manta duk in kuka zo sai kun saka 9:16. Sorry. 9:16. Aspect ratio. Yawa sai ku tafi da shi. To bari kafin ya gama sai mu yi saving wannan ɗin. Gashi na save. Yau dai abin da kuka daɗe kuna jira. Gashi nan za a yi muku. Ina fatan bidiyo ɗin da ya samu views sama da inda ba a tunani. Yawa kun ga alhajin kenan ga kuma talaka. Ga talaka ga alhaji. To bari mu yi saving alhajin shi ma. Yawa. Ni na farkon nan ma ya ma yi saving ɗin kuwa? Na manta bari in ƙara saving saboda kar ya zo ma bai yi ba. Ba sai mun ƙara dawowa ba. Yawa to duka sun buɗe. So yanzu sai mu koma ChatGPT ɗinmu sai mu je mu ce mishi to ya bamu prompt. To ka bani. Ya Allah. Ka bani prompt na scene ɗin. Ka bani prompt na video ɗin. In 10 seconds. In 10 seconds each scene. Yawa haka za ku bashi sai ku jira sai ku bashi ya tafi. Gashi nan. Mun san dama ai scene 3 ne ko? To gashi nan kun gani ya bamu duka scenes ɗin guda 3. So kun ga wannan shine scene na farko, sai wannan scene na biyu, sai wannan scene na 3. Ku sani za ku dinga tsayawa kuna buɗewa kuna karantawa. Kun gane ku buɗe ku karanta ku gani abin da aka faɗa a ciki ya yi muku. Idan ya yi muku shi kenan, idan bai muku ba sai ku ce a gyara muku. Kun gane? So a yanzu zan yi copying sai in je zuwa ga AI tool da zan yi generating wannan video ɗin. Yawa to sai mu tafi zuwa ga Chrome namu. Sai mu je sai mu yi searching AI tool da za mu yi amfani da shi wajen yin wannan haɗaɗɗen video da za mu yi. Yau dai za ku ga yadda komai zai kasance a kan idonku. Za mu yi create wannan video ɗin. So da kun zo nan gudun sai ku rubuta. In kuka shigo cikin Chrome browser ɗinku sai ku yi searching wannan Google Flow. Kun ga haka? To kawai ku yi searching ɗin shi. Ku yi searching ɗin shi ku tafi ƙasa. Kun gan shi nan? Wannan na sama. Sorry, gashi wannan. Shi za ku yi taɓa. Yawa. Idan ya buɗe muku, in ya buɗe, bari ya gama buɗewa sai ya nuna muku inda za ku shiga ku yi sign up.
kun gani nan za ku ga already akwai account akai ko. So bari in taɓa in fitar da account ɗin saboda kuma ku ga yadda za ku yi abin nan ɗin naku account ɗin. Bari mu gani. Bari mu jira shi. To idan ya buɗe muku haka, kun ga kai tsaye ma sai ya kawo ni nan. Kai tsaye ma kun gani kai tsaye ne ya kawo ni nan. So me yiwuwa kuma ya kawo ku kai tsaye zuwa ga nan ɗin. Sai ku zaɓi account da kuke so ku yi amfani da shi. Misali bari in yi amfani da wannan guda ɗayan. In kuka hitin, in kuka taɓa shi, in kuka taɓa kan email ɗin da kuke so ku yi amfani da shi, bari ku ga. To kai tsaye ma zai buɗe muku kun gani. Gashi nan za ku ga nan ya saka A. Wayyo sorry ya fita. Za ku ga ya saka A. To that means account ɗin da na yi selecting kenan na Aisha. So nan gurin sai ku nan ba sai kun yi selecting komai ba nan gurin. Ba sai kun yi selecting komai ba. Za ku iya taɓa wannan next ɗin. Nan gurin sai ku yi scrolling za ku yi ku tafi ƙasa. Kun gani? Sai kun je can ƙasa ta nan gurin wannan continue ɗin zai buɗe muku. Kun ga da kuka zo ƙarshen nan ɗin sai nan ɗin ya buɗe. Sai shi ma ku taɓa wannan continue ɗin. To shi kenan za ku ga gashi nan ya buɗe. Kuna gani? Gashi nan ya buɗe muku. Yanzu abin da ya rage shine ka fara creating abin da kake so ka yi creating. So bari ku ga abin da za su baka duk in kai register for free credit ɗin da za su baka. Bari mu taɓa nan domin mu ga credit ɗin da suka bamu. A matsayin mu na waɗanda ba su saka kuɗi ba, ba su yi subscription ba. Free. So kun ga sun bamu 50 credit gashi. Sun bamu 50 credit. Wannan 50 credit ɗin zai mana video na second 10 guda 3. So kun san kuma dama video da muka ci za mu generate yanzu na second 30 ne. So sai in danna cancel ɗin. Sai in taho. Kun gani inda aka rubuta wannan new project. Nan inda aka saka wannan new project ɗin shi zan taɓa. Gashi da na taɓa shi yana loading. Ni wannan rashin data sosai, rashin network ɗin nan sosai ma Allah ya sa kar ya bani damuwa wajen creating video ɗin. Dan za ku ga zai daɗe sosai. Kuma ba na so video nan yayi tsayi sosai gaskiya. Gashi nan muna jiran shi ya gama buɗewa. Yau bayan ya buɗe muku kamar haka, kun ga wannan shine interface ɗin da zai baku. Kun gani? Ga komai ga inda za ku saka prompt ɗinku. Na gurin za ku iya taɓa shi saboda ku duba settings ɗin abin da kuke so ku yi. Na wurin gashi komai da komai. Na wurin inda za ku taɓa ne wannan alamar plus ɗin. Inda za ku shigo da media da kuke so ku yi amfani da shi. So yanzu farko wannan plus sign ɗin shi za mu taɓa. Idan muka taɓa shi, kun ga nan gurin gashi nan ya bamu upload media, create collection, create character, create scene. So wannan na farkon da aka ce upload media shi za mu taɓa. Idan muka taɓa shi sai kawo mu cikin gallery na wayar mu. Sai mu zaɓi hotunan da muke so mu yi amfani da su. Kun ga waɗannan guda biyun su za mu yi amfani da su. Da talaka da alhaji wanda su ne za mu yi video ɗinmu a kansu. Sai mu taɓa wancan gurin done ɗin. To nan gurin sai mu taɓa wannan I agree. Bayan kun taɓa agree gashi nan kun ga hotunan da muka ɗoro gashi nan za su yi uploading. Suka gama uploading za ku ga sun buɗe mana. To kamar kun da kuke gani gashi nan yana kan yi. Gashi nan zai buɗe. Yauwa. Gashi nan kun ga sun buɗe. To sai mu zo nan. Sai mu zo wannan gurin. Wannan inda aka rubuta video 10 seconds waye ɗin nan. Sai mu taɓa shi. Kun ga gashi nan za ku ga inda za ku yi settings na komai da komai. Idan so kuke yi ku yi a nan a Google Flow shi ma ana iya creating image. Za ka iya zo ka kawo prompt ɗinka zai baka image. Za ka iya creating image. So nan gurin kun ga a video za mu yi creating. So za mu mai da shi wurin videos. Nan gurin za ku bar shi a gurin wannan ingredients ɗin. Sai nan gurin kun ga ga 9:16 ga 16:9. So kun san mu kuma za mu yi creating video ɗinmu ne a 9:16. So za mu taɓa wannan 9:16 ɗin. Sannan gurin waɗannan 1x, 2x ɗin nan, 3x ɗin nan. Su kuma amfaninsu shine idan kana so video ɗaya kake so idan ka saka prompt ya baka. In kuma video biyu kake so sai ka taɓa wannan guda biyu. In uku kake so ka taɓa uku. In huɗu kake so ka taɓa guda huɗu duka.
So a nan mu dai guda ɗaya muke so. Nan gurin kuma za mu mai da shi gurin 9:16 ɗin. So sai nan gurin da aka rubuta wannan Omni Flash ɗin. So wannan Omni Flash ɗin a cikin wannan Google Flash shine wanda yake bada Hausa mai daɗi. Kun gane? Yanzu dai a yanzu haka shine yake bada Hausa. In dai kana so ka ji Hausan ka ta fita mai daɗi, mai kyau, to da wannan Omni Flash ɗin za ka yi amfani. Wanda akwai wasu a ciki, za bari ku gan su. Akwai wasu kun gani, ga wasu. Amma da yake su ɗin ba na Hausa bane, to kun ga mu kuma bidiyon da muke so mu creating na Hausa ne. So in ba na Hausa kake so ka creating, za ka iya canja shi ko ka mai da shi wannan VO3 quality ko fast ɗin nan ko light. Duka za ka iya selecting for, amma mu yanzu za mu yi bidiyo na Hausa wannan Omni Flash ɗin a nan gurin za mu bar shi. So sai wurin seconds ga shi. Wannan bidiyo so muke kai second 4 ko second 6 ko second 8 ko second 10. Idan muka ce second 8 kun gani credit ɗinmu ga shi nan gurin shine abin da za su ɗauka idan muka generate wannan bidiyo a matsayin second 8 credit 12. In muka mai da shi credit second 10 kun ga ya koma credit 15. In muka mai da shi second 6 za su ɗauki credit 10. In muka mai da shi second 4 za su ɗauki credit 8 kenan. Za su ɗauki credit 8. Za su ɗauki credit 7 ma kai. To yanzu mu dai za mu bar shi a 10 seconds za su ɗauki credit 15. Yawwa. So yanzu sai mu zo mu yi pasting prompt ɗinmu. Kun san ai mun riga da mun yi copying prompt ɗinmu a ChatGPT. So farko abin da za mu fara yi, kun ga wannan alamar plus sign ɗin, shi za mu taɓa. Saboda wa'innan hotunan da muka yi uploading a ciki, mu sako su a nan gurin saboda za mu yi amfani da su a cikin wannan bidiyo ɗin. So bari mu fara saka talaka, sai mu fara sako mai kuɗi shi ma. So kun ga da suka fito a nan gurin, that means wannan bidiyon da za mu generating, muna buƙatar waɗannan hotunan guda biyu duka su fito a ciki. Kun gane? So yanzu sai mu yi select, sai mu taɓa, mu yi pasting prompt ɗin da muka yi copying. Kun gani? Ga shi nan. So sai mu yi taɓa wannan gurin, nan gurin sai mu taɓa shi. So daga nan bidiyo ɗinmu zai fara reading har da ya samu ya sauka idan sun gama insha Allah. So yanzu ku tsaya ku mai da hankali a nan gurin. Akwai wani reacting da wannan abin zai yi. Yawwa kun gani wannan reacting ɗin da ya yi. To wannan reacting ɗin da ya babu abin da za ku yi mishi. Kun gane? Kawai za ku bar shi. Don kusan ma ni a gare ni idan ya wannan reacting ɗin ya nuna haka, that is bidiyon da nake so in yi zai yi kenan. Idan bai nuna min wannan abin ba kawai ya fara counting numbers ɗin nan, to ba zai yi ba. Ko ya ɗan yi tafiya nisa zai dawo ya ce min ba zai yi ba. Amma alamar wancan clip ɗin da ya saka min, to that means bidiyon kenan zai yi generating. So ga shi nan kuna gani yana ƙirga seconds. Ga shi nan second 16 second waye. Za mu jira shi. Ina so mu jira shi tare da ku saboda ku gani yanayin yadda yake tafiya. Kun gane? To yanzu za ku ga sun bamu bidiyo ɗinmu mai dialogue. Za ku ga suna yin magana, suna motsi, suna komai da komai a ciki. Kun ga ya gama a 26 seconds. Kun gani? To ga bidiyo nan ya gama. Bari mu saka mu kalla tare da ku. Ya ɗan ƙage. To ga waya nan ya tsinta. Bari mu dawo da shi. Kai, wayar wani ce wannan, zan bi shi na mayan masa. Kun gani? Kuna gani ga shi nan ya ɗan tsaya bai gama yi duka ba. So za mu ɗan jira shi. Wannan shine issue da nake gaya muku. Ina da shi na matsalar network. So bari mu ɗan jira shi ya buɗe. Kai, wayar wani ce wannan, zan bi shi na mayan masa. Kun gani? To, yanzu ba ya gama ba, bari in ba ku wani hint na yadda ake idan kuna so ku samu continuity na bidiyo mai kyau wanda ba zai nuna kamar bidiyo daban-daban ba. Za ku ga ya tafi smooth kamar cewa duka scene ɗin aka yi su a lokaci guda. So bari ku gani yanzu, bari mu bari bidiyo ne ya kai ƙarshe sai ku ga yadda za mu. Kai, wayar wani ce wannan. Bari in rage volume ɗin saboda kar ya dame mu. Kun ga yanzu ba a nan gurin ya tsaya ba, to bari in kun ga na yi pausing ɗin shi na tsaye da shi. To kun ga wannan alamar, ga wani alama nan kamar image a nan gurin, sai ku taɓa shi. Zai muku screenshotting nan gurin. Kun gane? Zai muku screenshotting nan gurin. Ta yadda next video ɗinmu daga nan gurin zai fara. Kun gane? So sai mu taɓa shi. Ga shi nan kun ga na taɓa, ga shi yana uploading frame.
Yawwa in ya gama to kun ga ya gama. Yawwa to sai mu koma baya. Yanzu sai mu koma ChatGPT sai mu je mu ɗauko second prompt ɗinmu na scene 2 kenan ko? Yawwa sai mu shiga ina gashi nan inda muke. Ga scene 2. Gashi nan sai mu yi copy. Muka yi copying sai mu dawo zuwa ga AI tool ɗinmu sai mu saka. Yawwa. So nan gurin kun ga yanzu za mu creating scene 2 za mu sake taɓa wannan alamar plus sign ɗin sai mu shigo da scenes da hotunan da muke so mu yi amfani da su. So bari mu taɓa. So kun ga still dai ga hoton talaka, ga hoton Alhaji. So a nan gurin sai mu ɗauko wancan frame da muka yi screenshotting. Kun gan shi nan? Ga shi nan a nan sama sai mu ɗauko shi saboda mu samu continuity a cikin video ɗinmu. So sai mu saka. In muka saka ga shi nan mun saka sai mu taɓa wannan ɗin. Mu taɓa nan ɗin sai mu tura shi ya tafi. Kun ga ya ƙara nuno mana wannan abun? To that is video mu zai yi kenan. Bari mu jira shi. Ba fa abin da ake taɓawa, kar ku je ku taɓa wani abu. Ba a taɓa komai da kanshi zai yi. Kun gani gashi nan da kanshi ya koma ya ci gaba da farawa, ya ci gaba da counting numbers. Yawwa. Idan ya gama za ku ga video mu ya buɗe. Shi ma sai mu buɗe mu gani me ya bamu a cikin video ɗin. Gashi nan muna jira. A nan gurin idan ma Allah ya sa ma ya bada wani issue, Allah ya sa ya bada wata matsala saboda in nuna muku yadda za ku yi, ku gyara issue ɗin. Kun gane Allah ya sa kar ya mana mai kyau, ya bamu wani tangarɗa a ciki saboda in nuna muku yadda za ku yi ku gyara ko da a ce kun fuskanci kalan wannan rashin continuity na scene ɗin. Yawwa. So kun ga gashi nan yanzu har ya kai 33 bai gama ba. So za mu jira shi dai. Mu bi shi a hankali, mu bi shi a sannu. To kun ga ya gama a 36. Yawwa. To bari mu buɗe mu gani. Kai ne ka tsinci wayata? Eh, ranka ya daɗe. Ba tawa ba ce. Kai ne ka tsinci wayata? Eh, ranka ya daɗe. Ba tawa ba ce. Kun ga wannan ba tawa ba ce ɗin da ya ce. A cikin kamar saurayin ya kamata a ce ya faɗi haka ko? Ranka ya daɗe. Tabbas. Wannan talakan shi ya kamata a ce ya faɗi wannan ba tawa ba ce. So kun ga a nan gurin an samu issue. Ba abin da ya kamata ya ce ba kenan ko? Yawwa. So sai mu dawo nan gurin. Kun gane sai mu koma ChatGPT sai mu ce mishi, sai mu gaya mishi abin da ya faru a bidiyon wanda ba mu ji daɗin shi ba saboda ya gyara mana prompt ɗin mu mayar mu gyara video ɗinmu. Amma kuma kun ga duk da haka ba wai video ya yi wani mugun abu ba ne, ko haka za ku ga za a iya posting ɗin shi haka ba wata matsala. Ba zai zama wai issue ga video ɗin ba. Amma ina so in nuna muku ne cewa kun da kun samu kalar wannan issue ɗin ya kasance kun sai da za ku yi ku gyara. Kun gane? Yawwa. Game da scene 2. Na yi generating video ɗin. Video ɗin. Amma ya ma zan sa? Me ma ya faru? Okay, bari in duba. Yawwa. Amma inda matashi yake cewa, eh ranka ya daɗe. Ba tawa ba ce. To a nan gurin Alhajin ne ya yi magana. Ya yi magana ya ce ba tawa ba ce. Ya ce ba tawa ba ce. So ina so a gyara mun haka. Ina so a gyara haka. Kun gani?
to gashi nan ya ƙara bamu wani prompt ɗin. So sai mu copy sai mu koma sai mu je mu saka. So kun ga ashe continuity ma na bidiyon ba sai mun saka wancan frame ɗin ba, tunda kun ga ba wai sun nuno daga inda ya ci gaba da gudu ba ne, no, sun nuna daga inda wani alhajin ya tsaye da mota ya fito, shi kuma matashin ya cin masa ya bashi wayarsa. So bari mu shigo da images ɗinmu da za mu yi amfani da su, saboda duk scene in za mu yi creating sai mun ɗauko waɗannan images ɗin, kun gane? So bayan mun ɗauko su sai mu pasting wannan sabon prompt ɗin da ChatGPT ya ba mu, sorry, sai mu yi paste sai mu tafi da shi, mu yi clicking nan sai mu jira mu gani yanzu me zai ba mu. Kun ga gashi nan har na ƙarar da credit ɗina, kun ga nan guri ya koma ya yi ja. Na ƙarar da credit ɗina kawai mu gama bidiyo ɗin ba. Yauwa, shi ma wannan ɗin wani point ne da zan nuna muku abin da za ku yi a nan gurin. So kun ga gashi nan zai yi, yauwa gashi nan ya fara counting percentage. Idan ya gama, kun ga yanzu ai ba mu gama creating video ɗinmu ba. Kun gane abin da nake nufi? Ba mu gama creating videos ɗin da muke so mu yi creating ba, kuma gashi credit ɗinmu ya ƙare. To yanzu yaya za mu yi? Bari mu gama sai ku ga yadda za mu yi. Bari ku gani, bari ya buɗe. Gashi nan ya kai 26, 27. So yauwa gashi ya gama, kun gani ya gama. To bari mu koma. Kai ne ka tsinci wayata? Yauwa. Ranka ya daɗe. Ba tawa ba ce. Kun ga state da issue ɗaya ne. To kun ga yanzu, kun ga mun je mun gyara amma bai yi ba. To a wannan matakin za mu iya mu haƙura mu bar shi a haka. Kamar yadda na gaya muku ɗazu ba wai wani issue ba ne. Amma da a ce wani babban issue ne don kasancewa ba za ku iya ci gaba da yin bidiyon a haka ba. Dole sai kun gyara. Hakan za ku ta koma ma ChatGPT kuna gaya mishi ga abin da yake faruwa har sai ya ba ku prompt wanda ya yi daidai da bidiyon da kuke so ku yi generating. Kun gane? Yauwa. To yanzu da credit ɗinmu ya ƙare da ba mu gama creative video ba. Yanzu a cikin waɗannan guda biyun da muka yi sai mu zaɓi wanne ne ya fi kyau, ya fi dacewa da... Kai ne ka tsinci wayata? Ranka ya daɗe. Wannan kun gani ya fi min kyau. To bari ku ga yadda za ku yi ku fara downloading videos idan kuka riga kuka yi. Ga video ɗinmu na farko wannan kenan. Gashi nan. So sai in muna so mu yi downloading, ku kalli nan wajen. Ku kalli nan wajen ga ɗan alaman download na aure. Zan bi shi na mayan masa. Gashi nan sai mu taɓa shi. Sai mu taɓa wannan 720p original size sai mu taɓa shi. Ko gashi nan har ya gama ya buɗe. Yauwa. So sai mu je mu ɗauki scene na biyu, shi ma mu yi saving ɗin shi. Idan muka yi saving, to daga nan sai mu fita mu je mu nuna muku yadda za ku yi ga inda za ku taɓa ɗin. Kai ne ka tsinci wayata? Ku ci gaba da yin bidiyo ɗin ku, ko da a ce abin nan ɗin ku ya ƙare, nan za ku taɓa. Kai ne ka tsinci wayata? Ranka ya daɗe. Bari mu ƙara taɓawa. Ba tawa ba ce. Kai ne ka tsinci wayata? Ranka ya daɗe. Ba tawa ba ce. Kai ne ka tsinci wayata? Ranka ya daɗe. Ba tawa ba ce. Za ku iya fuskantar kalar wannan issue ɗin. Sai ku ta yi har sai ya samu, kun samu ya muku saving. So akwai za mu iya kun ga mu matsa kan bidiyon haka. Kuna ganin abin da na yi? Bari ku ga abin da na yi. Yanzu nan ba ga bidiyon nan ba. Yauwa. Sai ku matse kan shi. Matse shi kawai za ku yi. Kuka matse shi kun ga waɗannan abubuwan sun fito. Ga gurin download a nan gurin. Gashi nan. To sai mu taɓa wannan download ɗin. Mu ƙara taɓawa. To kun ga yanzu alamu sun nuna cewa yana yin downloading. Kun gane? Kun ga idan bai muku ba, bari in ba ku option na uku, na biyu kai. Na uku ma kenan. Tunda ai na ce muku idan bai ba ku ci gaba da clicking, idan bai yi ba sai ku fito ku matsa kan shi, ku taɓa wannan download ɗin sau biyu. Idan bai yi ba still sai ku taɓa nan. Kun ga nan? Kun ga wannan gurin alaman fita ne ko? Zan ce arrow back ɗin can. Ku taɓa shi sai zai fitar da ku a wurin gabaki ɗaya. In ya fitar da ku a nan gurin gabaki ɗaya, bari ya buɗe ku gani.
kun ga ya dawo da mu a nan gurin back to nan. Yawwa. Nan gurin ai shine abin da muka je muka yi aiki akan shi yanzun nan. Shine folder da muka creating na wannan videos da muka haɗa yanzun nan. Duka suna nan a cikin wa'innan gurin. So sai mu taɓa shi. Taɓa kanshi kawai za ku taɓa. Da kun taɓa kanshi sai za ku ga ya buɗe muku da waɗancan abubuwan da kuka riga kuka yi a baya. Kun gani sun buɗe. So za mu iya mu koma sai mu ƙara taɓa wannan download ɗin. Maybe a yanzu ku ga ya yi mana. Kai ne ka. So yanzu bari mu fita kawai. Bari mu je sai mu yi creating ɗayan last video da ya kamata mu yi creating. So bayan mun fito a nan gurin, gashi za ku ga mun fito. Na danna wannan arrow bar ɗin nan na muku yadda na yi ɗazu. So sai mun taɓa wannan alamar A ɗin shi za mu taɓa domin mu yi log out a cikin wannan account ɗin. Sai kun ga nan gurin ga gurin sign out, sorry, gashi nan. Sign out a nan. Sai mu taɓa wannan sign out ɗin. Muka taɓa wannan sign out ɗin, sai mu yi sign in da wani email ɗin daban. Hakan zai sa su ba mu wani sabon 50 credits da za mu iya sake yin sabon videos da su guda 3. Kun ga? Bari mu yi back. Yawwa. Mu taɓa wannan layi guda 3 mu ga. Sorry. Bari mu taɓa wannan create with Google. Kun gan shi nan. Shi ne zai kai mu can gurin inda za mu je mu saka abin nan ɗinmu, email ɗinmu. Yawwa, kun gani? To sai ku yi selecting wani account ɗin daban. Kun ga last da wannan account ɗin na yi wannan. To yanzu bari in taɓa wannan in yi login da shi. Wannan shine amfanin ka kasance kana da emails da yawa akan wayarka. Idan videos 100 kake so ka yi a rana, indai kana da emails da za ka dinga log out kana login da wani account ɗin, to za ka yi videos ɗinka lafiya lau babu abin da zai zamanto matsala a gare ka. Sannan kuma akwai da ake amfani da temp email. Wannan insha Allah a next video ɗinmu zan nuna muku yadda ake amfani da temp email wajen buɗe sababbin emails waɗanda za ku dinga amfani da su a irin situation kalan wannan. Na wurin za mu taɓa next kamar yadda muka yi a farko. Sai mu yi ja nan gurin, mu yi tafi har ƙasa. Gashi nan ya buɗe mana continue, za mu taɓa shi. Yawwa. Daga nan gurin kun ga gashi nan ya buɗe mana amma bai gama buɗewa complete ba. So nan gurin yau gashi nan ya gama buɗewa complete. Nan wurin da aka rubuta wannan new project still dai a yanzu ma shi za mu taɓa. So bayan mun taɓa shi zai buɗe mana kamar haka. So yanzu bari mu je mu ɗauko prompt ɗinmu na scene 3. Sai mu zo mu paste mu yi video ɗinmu na ƙarke. Kai har mun cinye 37 minutes an shiga uku. Subhanallah, ban so haka ba. Ko zuwa editing ba mu yi ba, gashi nan mun yi copy. Tab ɗi lalle yau za mu cinye time sosai. Ko da ke ai yayi worth it ɗin. It's worth it. Tunda dai gashi nan za ku koyi abin da kuka daɗe kuna muradi. Ai don kun ɓata lokaci wajen koyan abin da zai amfane ku ba zai zamanto matsala ba. So nan wurin still za mu sake taɓa wannan plus sign ɗin. Sai mu je mu yi shigo. Sorry, ashe ban ɗauko su ba. Na manta wannan sabon account ne muka buɗe. So kun ga yanzu ko mun shigo nan gurin ba za mu ga waɗancan hotunan ba sai mun je mun taɓa gurin wannan plus sign ɗin. Mun yi uploading medias ɗinmu da za mu yi amfani da su gashi nan. Za mu sake ɗauko hoton matashi da yaro ga su. Da su za mu yi amfani. Sai mu taɓa wannan done ɗin da yake sama gashi nan. Yawwa. Sai mu taɓa agree. Ai agree gashi. So bayan mun taɓa shi kun gani ga su can suna sauka. Kun gan su a nan? Gasu nan. Za mu ɗan jira suka gama sauka akan media na account ɗin. To a nan ne za mu iya ko da mun taɓa wannan plus sign ɗin. Za mu gan su sai mu ɗauko su. So gashi nan sun kai 99%. Za mu jira su gama uploading. Yawwa gashi nan sun gama. To yanzu za mu taɓa wannan plus sign ɗin saboda mu ɗauko su. Mu saka su a cikin hotonmu, a cikin video ɗinmu gashi.
mun yi selecting na farko, za mu kuma mu yi selecting na biyu. Sorry, gashi nan duka mun ɗauko su. Gashi nan duka mun ɗauko. Kar ku manta wannan sabon account muka buɗe, so duka settings ɗin sai mun bi mun ƙara gyara. Sai mu taɓa nan gurin wannan videos ɗin saboda mu gyara wurin settings ɗin. So kun ga komai ma yana nan lafiya lau, gashi nan yana nan register, gashi nan wurin video, gashi nan komai da komai. So sai mu bar shi haka ɗin, sai mu taɓa wannan nan gurin muka taɓa saboda bidiyon ya fara aiki. So kun ga gashi nan zai bamu wancan abin da muke so ya bamu, gashi nan ya bamu, that is video mu zai yi. So bari mu jira ya buɗe. Ya daɗe, ba tawa bace. Jama'a ku kallon mu wani abu. Ku gani mu wani abu. Wato bidiyon da muke ta so mu yi ɗazu ɗin nan yayi mana yadda muke so. Ashe prompt ɗin na ƙara ɗaukowa, ba na uku na ɗauko ba. Bari ku gani. Ga bidiyon da muka haɗa yanzu, shi ne ya bamu perfect abin da muke so. Ranka ya daɗe, ba tawa bace. Kun gani? Kun ga a yanzu matashin shi ya magana shi duka biyun da yake so. Kun ga a nan gurin prompt ya gyaru kenan ko? Yawwa bari mu koma mu je mu ɗauko prompt 3 ɗin mu. Ai na manta prompt na biyu na ƙara ɗaukowa. Na manta ashe mun gyara shi so ya kasance shi ne a ƙasa. Kun ga gashi ne yanzu ya bamu bidiyo mai kyau yadda muke so ya kasance. So bari mu je mu ɗauko prompt na scene 3. Gashi nan wannan ashe. Ai na ma manta. So sai mu dawo. Sai mu saka shi. Bari mu yi saving. Gashi nan kun ga gashi nan har ya buɗe, kun gani? To gashi nan bidiyo na biyu mu mun haɗa kuma mun yi saving ɗin shi akan gallery na wayar mu. So yanzu za mu zo mu ƙara ɗauko images da za mu yi amfani da su. Bayan mun ɗauko images ɗin sai mu yi pasting prompt ɗin mu. Bayan mun yi pasting prompt ɗin mu sai mu tura shi. So gashi nan zai buɗe. Bari mu gani zai bamu wancan abun. In ya bamu wancan abun, that is video mu zai yawwa zai yi. Yawa ga bidiyon nan ya buɗe, bari mu je mu kalla. Mutum mai gaskiya ya fi zinariya. Daga yau ka fara aiki a kamfanina. Na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. Kun gani? Bidiyon ya ƙare, kun gani? Mutum mai gaskiya ya fi zinariya. To bari mu yi saving ɗin shi, sorry. Bari mu yi saving. Mutum mai gaskiya ya fi zinariya. So yawa kar ku manta nan gudun za mu shiga new video. Bari mu ga. Gashi nan kun ga nan gurin ad ɗin ya fito yanzu. Yawa gashi nan gurin za mu taɓa close. Yawa gashi ya buɗe. Inda za mu zo mu ɗauki kuma ga Kai, wayar wani ce wannan, zan bi shi na mayan masa. Kai ne ka tsinci wayata? Ranka ya daɗe, ba tawa bace. Mutum mai gaskiya ya fi zinariya. Daga yau. To misali kun ga nan gudun inda suka yi ɗin. Kun ga ai an so a yi magana ne, so za mu iya sai mu ɗan cutting ɗin shi. Kun gani gashi nan muna ɗan jawowa. To sai mu bar shi ana. Ba tawa bace. Mutum mai gaskiya ya fi zinariya. Daga yau ka fara aiki a kamfanina. Na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. Kun gani? Gashi nan ya ƙare. So haka za ku yi. Kun ga yanzu in ma videos nawa ne zaka za ku iya ɗuɗɗura shi duka a nan gurin zai kuma bidiyo guda ɗaya. Haka za ku fitar da fim ɗinku mai tsayi ko short duk wanda kuke so a ciki. So a nan gurin kun ga akwai wanda suke ƙara sound. Idan kuka so za ku ƙara sound, za ku taɓa wannan gurin. Za ku taɓa gurin wannan audio. Gashi. Ku taɓa gurin audio, za ku iya ku ƙara sound. Kar ku manta kun ga anan inda sinkin yake, to sai mu dawo da shi daga farko. Yawwa a nan gurin sai mu taɓa ga gurin sound. Sai mu yi selecting sound a cikin sounds na cikin CapCut, ko kuma mu je mu ciro shi a cikin files ɗinmu na kan wayarmu. Yau kun ga su sun buɗe, mun gan su nan gurin. To sai ku dinga tsayawa kuna taɓawa kuna buɗewa ku ji idan sautin ya yi muku. In ya muku za ku ga alamar plus sign ya fito a nan gurin, sai ku yi adding ɗin shi shikenan. Kuma searching za ku yi, sai ku zo ku yi searching. Nan kawai in ka zo sai ku taɓa kawai taɓawa za ku, kun gani? Taɓawa kawai za ku yi, za ku ga ya buɗe muku haka. Sai ku jira ya gama buɗewa, gashi nan gudun ɗan loading.
kuka tsaya ya buɗe sai ku ji sauti. Idan ya yi muku za ku ga nan gurin ya ba ku damar plus sign a nan gurin sai ku taɓa. Idan bai muku ba kuma sai ku zaɓi wani. Idan searching za ku yi, in searching za ku yi ku taɓa gurin wannan search ɗin sai ku yi searching sound ɗin wanda za ku yi amfani da shi sai ku saka. So yanzu bari mu koma baya mu yi exporting ɗin shi. Shikenan mun gama kun gani. So sai mu taɓa nan gurin export sai mu export. Shikenan da ya gama shikenan bidiyon mu ya gama. To da Allah wanda ina so kusan kowa da kowa su yi. Ina so kowa da kowa dan Allah ya je at least in ga aiki na mutum 200. At least mafi karanci minimum in ga aikin mutum 100, mutum 200 su turo min gashi nan sun yi aiki. Su turo min videos da suka haɗa dan Allah ina so ku nuna min cewa ba wai aikin maza kawai nake na koyar muku ba, kuna bibiya ta kuma kuna fahimta sannan kuma kuna ƙoƙari kuma ku yi domin in gani. Da Allah ku turo min at least mutum 200, mutum 200 kusan groups biyu nake da shi. So kowane group mutum 200 nake so in ga aikin da za su turo min. So shikenan kun ga yanzu gashi nan mun gama yayi saving akan wayar mu kun gani gashi nan. To yawwa da Allah kar ku manta ina roƙon ku yi danna subscribe, ku yi liking, ku yi comment sannan ku yi sharing video ɗin ga 'yan uwanku da